Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Falmata mai faɗakarwa a cikin shirin lafiyar yaranmu inda nake faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta yaransu duk a cikin harshen Hausa. A wannan channel ɗin muna faɗakar da iyaye mata akan abubuwa daban-daban kama daga haihuwa, samun juna biyu, abin da ake kula da jariri, duk wani abu da kika san na mata ne to muna yin shi a wannan channel ɗin. So kin ga kamata ya ce kin danna mana subscribe sannan kin danna mana like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa sannan ki samu shirinmu da zarar mun ɗaura ko kuma bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Idan kina da tambaya akan abubuwa da su shafi mata za ki iya ajiye mana shi a comment section. A yau na zo mana da tsaraban personal hygiene tips ɗin da ba kowane mace ta sani ba sai wadda tsaftarta ta kai tsafta. Shin kina da tsafta? Tsaftar ki ta kai tsaftar da daga an ganki a ce ai wancan sabon tsaftar ta haƙorinta har fuskar mutum ake gani ko wani abu makamancin haka. Idan ke haka ne to ajiye mana sunanki a comment section domin akwai kyauta na musamman ga waɗanda suka fi kowa tsafta kuma kika samu like da yawa akwai kyauta ta musamman da za a baki. A yau za mu fara da cleaning na ear. Yawancin mutane idan sun yi wanka za su iya goge kunnensu da dai sauransu amma ba su san yadda ake goge kunne mai kyau ba. Yawanci idan an ce musu tsaftar kunne za a ce miki ai cotton bud ne, je ki sayi cotton bud a kasuwa ki zo ki sa ki ƙwaƙule kunne da sai sauransu. To fa Hajiya ta dakata ko kuma in ce Indo dakata ba haka ake yi ba, ba wai ki je ki sayi kasuwa ki siya cotton bud ko kuma ki je ki ɗauki kwalin ashananki ko ki ɗauki ashana ki saka a kunne ki yi girji a ce kin yi tsafta ba haka ake yi ba. Tsaya in koya miki. Yadda ake yi shi ne da fari za ki nemi towel naki ki ɗan jiƙa shi da ruwa. Towel nashi da ruwan wankanki ko wani abu makamancin haka in kin jiƙa shi sai ki goge cikin kunnenki da kuma bayan kunnenki. Ki goge shi mai kyau, haka ake goge kunne. Haka zalika ɓulin da ɗan kunne yake shi ma yana ɗan wari da dai sauransu. Idan kina yawan gogewa in kin yi wanka kin gama za ki sa ruwa ki goge ki abin nan wajen ba zai na wari ba. Wannan sai wadda tsaftar ta kai tsafta ba a so mai gida ya zo in za a yi wani abu kuma a ɗan ji wari ta wajen kin ga bai kamata ba. Kamata ya yi a ce kin kula da wajen sosai. Sai kuma tsafta ta gaba guess what wanne ne zan faɗa? Baki. Bakinki yana wari a matsayinki na mace? A gaskiya hakan bai kamata ba. Ko kin san ma dalilin da yasa kike warin baki? Yawancin 'yan mata da abin nan in ka ce tsaftar baki fa ta ce ai ni ma na iya banda in je in tsinki ganye kawai in zo in goge bakina ko kuma in ɗauki brush ɗina in goge baki. To Hajiya ta ba haka ba. Kin ma san yadda ake goge baki mai kyau? Yadda ake goge baki dole ne ki bi haƙoranki ɗai ki goge su mai kyau sama da ƙasa gaba ɗaya. Haka zalika kuma in za ki goge baki sai kin goge harcenki, ki goge harcenki mai kyau yadda za ki wuni ba kina jin wari ba, amma idan har kika goge kika yi brush kuma baki goge harcenki ba ɗaya yake da baki yi brush ba. Dan ƙazantar da take kan harshe ya fi sauran lungu-lungun ma yawa. To yana da matuƙar muhimmanci ki mai da hankali a nan. Kuma abu na gaba wato cibiya, wasu sai a ce ai ina wanka ma in na sa soso na ɗan yi girr shikenan ya gama, ba haka ake goge cibiya ba kuma haka ake wankewa ba saboda shi ya yi lungu ciki inda datti yana maƙalewa. Haka zalika wataran in kin sa hannunki kina ɗan diddirza wajen za ki kalla yana in datti yana tashi da kanshi. To yadda za ki kula da wajen ki goge shi ne za ki ɗauki cotton bud, kin san cotton bud dai in kin ɗauka za ki danƙwala shi a cikin ruwa sai ki ɗan goga sabulu kaɗan sai ki sa a cikin cibiya ɗin sai ki zagaye da shi. Kina gogewa kina zagayawa kina gogewa za ki kalla wajen datti-dattin duka yana fita yana abin nan ki haka har sai cotton bud ɗin ya zama mai kyau fari ba datti to wannan ne ya fita za ki ga kuma wurin ba zai na yin wari ko wani abu makamancin haka ba. Abu na yawanci 'yan mata sai a ce ana tsaftar vulva sai a ce ƙasa yana wari ko wani abu makamancin haka, wani kuma bai san ma yadda zai kula da ƙasan ba ne sai ya sa yake wari ko wani abu makamancin haka. Idan kin je kin shiga banɗaki ko wani abu makamancin haka, idan kin gama in za ki goge ki fara goge from gaba zuwa baya saboda gaban bai da datti bayan shi ya fi datti especially in kin yi bangida ko wani abu makamancin haka. Sai sa in za ki wanke gaba to baya ne ba baya to gaba ba, yawanci ana yin baya to gaba inda kin ɗebo datti wancan in kin zo kin matsa ta yaya infection ba zai kama ki ba Indo? Idan infection bai kama ki ba ai sai mu tuhume shi mu da kanmu ma za mu je mu kama shi. To kin ga yana da matuƙar amfani in za ki goge gabanki in za ki wanke gabanki in kin yi sarki ki tabbatar kin wanke wajen mai kyau from gaba to baya sannan kuma ki sa toilet paper ki same ruwan jikin sannan ki mai da pant naki kuma a yi ƙoƙari don Allah a dinga canza pant
sau biyu a rana ko wani abu makamancin haka. Wannan su ne taƙaitaccen abin da muka tattauna wanda mace in ba tsaftanta ya kai tsafta ba ta yin waɗannan abubuwa. Wanne ɗaya daga ciki kike yi? Duk wanda ya fara yin comment akwai kyauta ta musamman da za a ba shi. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Bye bye.